wacce take ta baya wacce da ita za ta ga aiki ma'ana kenan a wannan jaha a yanzu sarki ɗaya ce da muke da shi wannan yana nufin wannan sarki shi zai ci gaba da rike ragama ta masarautar Kano baki ɗayanta saboda haka kowa ya riga ya sani cewa bisa waccan doka tsohuwa ta baya wacce suka rusa suka lalata sarki Malam Muhammadu Sanusi Aminin Sanusi shi ne sarki a waccan lokaci saboda haka bisa canji da aka yi na wannan doka a yau ni ma na yadda majalisa ta yadda an dawo da mai martaba Malam Sanusi Lamina Aminu Sanusi wannan kujera ta sarkin Kano mai mukami na daya. Allahu Akbar! Ina so saboda wannan na yi kira ga sauran sarakuna wanda wannan doka da aka cire ta shafa cewa su yi kokari cikin awa 48 su tabbatar da cewa sun bar gidan gwamnati sun bar fadar sarki da ofisoshinsa aka kuma muna kira gare